أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله ما رمسونك سونيكا قنن مكانو سرسواني غنكنو كوسو كوندا وندا جاما غا هناك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله يغنانا اللهم <speaking> Allah ti gan dem palle ago anum maga sallem palle ko ko kabe lenki vendredi le 9 septembre 2022 ewa wa juma challem palle ma sha Allah salu e juma challem palle ago la gasran naga wa Allah ya gana wa kira jom go mo ko ke ba Allah gan nel la ka garin koyoy Allah gan no ko garin ko no la ga gun chiro problem ga so ne kra kwakwasu ga kuma waɓe birgaisu uriniya oge sun mai gugari oga masalarin wa allah ya gane allon wani fakti ki masalarin yi ki masalarin yanar mani kan marinmu a okafon na ga an gabata bi serebe walla yara rebe allon mawa ga jarar lemme lemmu maga yara rubenu maka asufa ya gunu ga wasu nukub ما موسف النكيا كم ما سفروك لا إله إلا الله سرابي غواصونا كل من عنك ما لمن عنك ما أنك فيك لا إله إلا الله أم في غواصونا كل من نعم كل من بينو كان كنا فيرنا أروي نع أن مي خيانتنا عند اللوم يغنى فنا are ne nan yanda ne jarabin kallon mu an ka kenku ba sai nan muka wasu kullum ba Allah na lamme ki ne himen ne ma ne na kayar ne jom ne ne besu ga mulla ayi go ga ka na na ga su ka wasu fo fe na kin nan gaso til lamme ne ke baba in kere nan yin kake ga lamme kan ke muka in kere ne go ga ru dan lamme ki ka an bana na ga yakin nuye ba go sirebi da kina bani ne ya ba wallan ba bana ga gubu ga nuye ba anki na kogone nyakhe wala anki na jina yakhe ke mare mejka anki liri ke ban ma sino finisi ka ndala krag sara ke re tamplis na me sara anga wasno ke kenye anki nda musara Allah ke koyang na ka an an tarre mu ko anda tu qayala an anni na fayga na ba an na fare remu ni ba ko ina fa nga ina ba anki yam ko kiam kuma ma ganyala ga Allah ga nan

Maka Wa kiki nga me. Wasu wan kien kien hibane. Aga nanya hagam rin na kwa. Aga kwa nang gabarin na ngaso. Kien nga ngaso kandina Aga nanya aga kwa na nga nal wasa. Nga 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 ayan la ne aljanna na kika yana yanuwa na yake sai jihanna ba kika yana yanuwa wata dama kone na sun mawa soyayya ga yana kuwa nan ya akwai wannan yake yana kuwa kana burin ga bangin maka ba lemin ga bangin maka ba sa hangin da ba ke yin maka kanu ga bangin maka ba ki su fa ko yi sai kai ku sunu fa Allah ga niki nan Allah ci ga kan ma anna Allah ku fa na gonde anna arjanna kika sabamu ni

Hakkayi ma kai ko nah ki na, na kai ki yi jateani sabara nan sabara na kai a ma haka ko allah ye tuwana a nan yi jate ne me kai hakene a yani tuwana muka bɛ ma sha allah ko allah ya kanale nuna ya sabara nai saka i bika majika allah nyaka a nan ku lenci dɛ allah nyaka a nan ku sabari a munye a ko namuga ni na kila mu kuma koma lenmu kankan mu anna kullum mura ha su gawo wallan na kiyin ta ga ga ha su gawo na firam min ran mun amma lem min kan kin mura ai marin ya ga siro sere gabe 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 ha guna ga ya ga gabe ku gabe ira marin min kita haya ga mabun kullen kan ai bon Allah ga lem mu kayida ira ya sun do kullu mu ga Allah ga lem mun kullu mun dia ira fufu mulla ira nyangi ga ngani kem bre marin ya ga an tunu mun quran Allah nyaga amra hasga ulla

A kini ka na kusa k'a wura na san bende, k'i bari manda a ma saare. k'a malimi a sani a ma saare. A kusa k'a loko na san bende na wura ka haranga ko a y'a fosi gani, ko a y'a lumbura ko ko a y'a haƙura a kan ga ko majita a ga marembe ka kin de bari. A kini a kano ya kaya ka na a sai k'a ndaga ni. K'a na kini na wura ka marembe ka walla me an na wura ka dumaka, ka an na wura ka na san bende. A kini har ka a sire a kini ka a bure.

bono ka fon no nga anga ba mo sere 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 po ma ga nya ga nkara anga ba no mo sere anga ba sere e ga me ke lamu aga sere e sa e sa re me nga tu ka na fa re me an chen tu ma ga waso ka lam me na ma ga has ga nya ke lam me ma na lam mo go mo has nga go an ke nyi go ma ga nya ka ngara ka nga ma ga sem ben de ma ga lo go ti re me ka ma ga ᱚᱣᱟᱞᱟᱱ ᱧᱟᱜᱱᱟ ᱞᱟᱜᱟᱱ ᱫᱚᱥᱚᱱ ᱫᱚᱢᱩᱱ ᱪᱚᱱ ᱦᱟᱨᱥᱚᱣᱟ ᱠᱚᱱᱠᱟᱵᱮ ᱞᱮᱝᱠ بندروجي، 9 سبتمبر 2020. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.